Assalamu alaikum ƴan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na wannan satin. Ni ne naku dai wanda kuka fi sani Ahmed Mohammed. Tambayar tamu ta wannan satin ita ce, akwai wani abu kore ne kuma cikinsa ja ne, ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne, mabudinsa kuma ƙarfe ne. So don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon namu don ganin wanda za su ansa mana tambayar mu daidai. Ku biyo mu cikin. Ya gajiya? Alhamdulillah. Ina so da zan ma tambaya. Zan ji ka. Okay. Kana ji ba? Akwai wani abu kore ne shi. Kuma cikinsa ja ne. ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne. Mabudinsa kuma ƙarfe ne. Mene shi wannan abun? Gaskiya. Kana dariya fa? Cikinsa jajaye. Cikin shi. Cikinsa ja ne. ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne. Mabudinsa kuma ƙarfe ne. Mene shi wannan abun? Mabudin shi ƙarfe ne. Kuma kwakwa ce. Okay, kwakwa ce? Ka tabbata? Ban tabbata. Okay, to ka tabbata wani mene abun? Gaskiya gamsa ta wuce ne. Gamsa ta wuce ne. Ba kai kokari ba? Barka dai. Barka dai. Ya gajiya? Lafiya lau. Sannu. Zan ma wata tambaya ce. Allah ya sa na sani. Okay. Akwai wani abu kore ne. Kana ji? Cikinsa kuma ja ne. ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne. Mabudinsa kuma ƙarfe ne. Mene shi wannan abun? Bayansa kore. Cikinsa ja. ƴaƴansa baki. Mabudansa Karfe. Kai ban sani ba amma zan iya ce ko gwanda haka. Okay, gwanda. Gwanda ita ƴaƴanta baƙaƙe ne? Ne nuna ƴaƴansa bakake ne. Okay, wajensa kuma fa? Kore ne. A shi kan ya nuna ai yellow ne ai. Kowane kala akwai dai. Okay. Akwai kuma ruwan lemu haka daban-daban ne dai kawai. Okay, yanzu gwanda ko da a ce ya nuna wajensa kore ne? Wasu yana iya zamto kore, wani kuma yana iya da kalar rana haka, dan rana ya zo irin kalar rana ya zo farewa haka. Okay, yanzu dai gwanda ne kenan. Ana wa kallo ba? Barka dai. Ya aiki? Lafiya. Sannu fa. Ina so ne zan ma wata tambaya. To Allah sa na sani. Amin ya Allah. Akwai wani abu, akwai shi birni da ƙauye. Shi abun wajensa kore ne, cikinsa kuma ja ne, ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne, mabudinsa kuma ƙarfe ne. Mene shi wannan abun? Ba kwakwa ba ce? Okay, kwakwa ce? Mabudinta ƙarfe ne? Insha Allah. Tana da ƴaƴa baƙaƙe? To ai shi ne kuma. Ba daga bawon ta ɓawo ne, daga ciki baƙaƙe ne? Tana da ƴaƴa kuma ciki ja ne. Kwakwa cikinta ja ne? Ba ja ba ne. Okay, to shi wannan abun kuma cikinsa ja ne. Ba kaiwa ba ce? Me? Kaiwa. Kawai ka ce baka sani ba, ka huta, ban Allah. Okay, kaiwa ce? To shi kenan ba matsala, mun gode. A kasuwa? Alhamdulillah. Sannufa. Ina so ne zan ma wata tambaya. To ya Allah ya sa na sani. Amin ya Allah. Kana ji ba? Akwai wani abu kore ne shi ta waje. Cikinsa kuma ja ne. ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne. Mabudinsa kuma ƙarfe ne. Mene shi wannan abun? Gaskiya wannan sai ai nazari. Kai nazari, muna jiran ka. Gaskiya ba zan iya kawo shi yanzu ba. Kai kokari mana. Nace cikinsa ja ne. ƴaƴansa kuma baƙaƙe ne. Mabudinsa kuma ƙarfe ne. Wajen shi haka kuma kore ne. Kuma akwai shi a ko'ina, birni da ƙauye. Gaskiya ban gane komai ba. Alaikum ƴan uwa, ni ne ke MaRaMa na Arewa Nishadi TV. Mutane da dama suna mana korafi a TikTok account ɗinmu, suna cewa me yasa ban ma saka complete video a TikTok account ɗinmu. A nan ban ma saka shi a YouTube ne kadai muna saka complete video yinmu. Da zaran kun shiga YouTube, idan kun yi searching Arewa Nishadi TV kamar yadda ke gani za ku gani. to da zaran kun gani za ku duk wani video din mun da mun daura TikTok account din mu za ku ga complete din, sai ku je ku kalla a can a YouTube channel din mu. To da zaran kun shiga ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana like,
mun gode. Ya gajiya. Lafiya lau. Sannu fa ina so ne zan mara tambaya. Bismillah na sani. Akwai wani abu, akwai shi birni da ƙauye. Kana ji ba? Ina ji. Wajensa kore ne, cikinsa kuma ja ne, 'ya'yansa kuma baƙaƙe ne, mabudinsa kuma ƙarfe ne. Mene shi wannan abun? Ba kankana ba ne. Kankana ce? Eh. Ka tabbata? In Allah so. Ita da ƙarfe ake bude ta? To ana bude ta da yuka. Kuma cikin ta ɗayan ta babbaƙu ne kuma ja ce a ciki. Ja ce ita? Eh. Wajenta kuma fa? Wajen ta tsawa ne. Ok. Ka tabbata ita ce? Na san ita tana da ɗaya babbaƙu kuma ja ce. Wannan shi kuma mabudinsa ƙarfe ne. Mabudin shi ƙarfe to kuma ana yi a bude ta da yuka. Ok, wato wukan ita ce ƙarfe kenan. Ita ce ƙarfe eh. To shikenan mun gode.